su iya amfani da ba su iya referring na Temu ba. To domin ganin yadda ake referring na Temu ka biyo mu cikin wannan YouTube channel namu domin ganin yadda ake amfani da referring na Temu. Da farko dai lokacin da ka shigo cikin Temu app ɗinka to automatically ni dama na riga na yi register. Idan baka yi register da su ba za su nuna ma ka yi register. Idan ka riga ka yi register da su bayan komai ya riga ya buɗe ma za ka taɓa wannan searching ɗin sai ka ɗauko referral code ɗinka. To mu ƙaddara wannan shine referral code ɗina sai mu sa haka. Gashi yana scrolling sai mu ɗan jira shi kaɗan. Sai mu ɗan jira shi saboda duba da rashin network. Yauwa to yanzu gashi nan ya buɗe. To da yake ma code ɗin da na yi amfani da shi yanzu ya cika, amma dai duk da haka zai nuno maka irin wayannan abubuwan haka. Duk da haka kana daddanawa a ƙarshe zai buɗe maka. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin ta yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.